Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau ƙorafi na akan teloli ne. Teloli ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Bari in ba ku ɗan takaitaccen bayani akan abin da telan da yake mun ɗinki mu. Imagine gidanmu ɗaya da shi. In fact, landlord ɗina da nake haya a gidan shi uncle ɗin shi ne. So yaron a gidan mu yake kwana. Irin an ba shi wani apartment guda ɗaya yana kwana a ciki. Ina ganin ana sauran kamar sati huɗu Ramadan ya shigo. Na haɗu da shi a wajen gate gidanmu. Sai muka yi magana da shi. Na ce mai ina so yi mun ɗinki. Yalla amma ɗinkin sallah na ne kala ɗaya nake so in yi da ni da yaro na guda ɗaya. Sai ya ce mun to shikenan. Sai na ce mai yadin nawa zai siya mun. Sai ya ce mun akwai wani yadi 225 yana da kyau sabon fitowa ne bla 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 bla. Kawai na ce mai to shikenan. Yadi nawa ne zai mun? Ya ce mun yadi huɗu. So 225 guda huɗu kaga 10,000 kenan. Sai na ce mai yaron fa. Sai ya ce shi yadi ɗaya zai mai. Kaga 12,500 kenan. Sai na ce gabaki ɗaya da kuɗin ɗinki dai nawa? Ya ce mun duka in ba da 20,000. Ban yi wuta wata ba. Kawai na ciro 20,000. Kawai na ciro waya na tura mai naira 20,000 na ba shi. Na yi tafiya na. Sauran bai wuce sati ɗaya ba a fara azumi. Kawai sai muka haɗu da shi a gurin gate. Sai ya ce mun ai kuwa ya gama kayana ma suna shago. In sha Allahu in zai zo gobe zai taho mun da shi. Kawai na ce to shikenan Allah ya kai mu. Ba mu haɗu ba da shi sai cikin azumi irin 5 ga azumi haka an fara azumi an kai 5 sai muka haɗu da shi. Sai ya ce mun dala in yi haƙuri zan je shi zuwa gobe. Ya manta ne da kayan saboda wahalan aiki haka azumi aiki ya musu yawa haka da sauransu. Na ce mai babu komai. Kakkada mutum da dai ka gama ai babu wani damuwa. Kawai ya ce mun to shikenan. Again sai na zo ba na ganin shi kuma. So da muka haɗu da uncle ɗin nashi sai nake tambayan shi Adamu fa. Sai ya ce mun ai Adam tun da aka yi azumi 15 baya kwana a gida saboda aiki ya mai yawa yana kwana a shago. Sai na ce to shikenan babu komai. So na riga na yi relaxing akan cewa ai ya riga ya faɗa mun cewa ya gama mun ɗinki tun kamun azumi ma. Kawai sai ana ranar jajibari kenan ko? Yes ranar jajibari. Kawai sai na ga shiru duk ina ta kiran wayan shi baya shiga. Sai na samu uncle ɗin nashi na ce dalla ya mun kwatancen shagon su Adam. Saboda in je in amsa kayan a can wajen shi kawai. Sai ya ce mun to. Ya mun kwatance ya ce mun a kawo ne guri kaza guri kaza guri kaza. Na ce mai to. Na tafi direct ina zuwa shagon an yi sallar isha'i kenan na je wajen. Ina zuwa kawai na gan shi yana ɗinka wata riga mai kyau a shagon. So da na ga rigan ma har ina ce mai wannan rigan gaskiya ta yi mun ka bani cost ɗinta. Irin riga ne na gani da ɗinkin aikin hannu mai kyau haka aiki mai kyau aka yi. Har ina ce mai dalla ya tura mun cost ɗin. Muna haɗuwa da shi sai ya ce mun in yi haƙuri. Kayana ai ya ba ma wani ƙanin shi. Ƙanin nashi ya tafi da kayan gida. So amma yanzu idan na je gida don Allah kada in ɗan kasa kunne a gate ɗin gidanmu. Saboda gidan yana da ɗan nisa da gate. So za a iya zuwa a yi ta knocking. To dama abin ma da ke faruwa kenan sai a zo gidan a yi ta knocking ba ma ji. Sai na ce mai zan ma jira shi a ƙofar gida. Sai ya ce mun to zai aiko shi ƙarfe 9. Ƙarfe 9 idan ya yi zai turo shi in ya so sai ya bani. Sai na ce mai to shikenan. Da na dawo daga shagon sai na shigo gida na ga ƙarfe 8 da kusan minti 40 ya yaka. Sai na koma wajen na zauna. Na saka earpiece a kunne na ina kallon fim. Tun lokacin nan nake zauna a ƙofar gida. Ina ta jiran bawan Allah na in ga zuwan ƙanin nan nashi. Ba ni na bar ƙofar gida ba sai ƙarfe 10:30 na dare. Ƙanin bai zo ba. Sai still dai ban ji haushi ba. Na tashi na shiga gida na je na kwanta. Washe gari da safe ranar sallah kenan. Irin zakan fidda kai haka da na yi sai zan kai dama guda ɗaya unguwan kanawa. Da na ɗauka na kai unguwan kanawa ina dawowa sai na biya ta shagon again. Ina zuwa sai kuma na gan shi. Yana gani na sai ya ce mun ƙanin nashi bai kawo mun ba? Sai na ce mai bai kawo mun ba. Sai ya ce mun kuma tun jiya ba na riga na ba shi akan ya kawo. Sai na ce mai bai kawo mun ba. Sai na ciro waya na
kawai sai na kira uncle ɗin nashi sai na ce dalla ga shi ga Adam nan kamar magana cewa zan je gidan nasu wurin maman shi na amsa kayan tunda ya ce ya ba mu maganin shi ya tafi da shi, so zan je wajen maman su ni sai na amsa. Sai na bashi, sai suka yi waya da shi uncle ɗin nashi, sai ya gaya ma uncle ɗin nashi ai kayan yana wurin maman su. Sai shi uncle ɗin nashi da landlord ɗina sai ya ce to shikenan shi da kanshi zai je ya amso mun kamin in dawo daga shagon. Sai na ce to shikenan. Na amsa waya na hau mashin har ina ƙara tuna mai ina ce mai dalla wannan rigar na jiya kar ka manta ka tura mun kwastanta saboda in tura ma kuɗin za ka ɗinka mun sai amfani da shi da babban sallah. Ya ce mun to shikenan. Na dawo gida, ina dawowa aka ce mun ai uncle ɗin nashi ya tafi amso mun kayan. Sai na ce to shikenan. Na riga na yi relaxing cewa tunda ya riga ya gaya mun ya gama, na san ya gama ɗin. Na yi wanka, na shirya, na yi komai sai na ji ana knocking ɗin ƙofa. Gwan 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 gwan. Na ce wai aka ce ai uncle ɗin ne ya zo. Sai mata na ta leƙa suka yi magana. Kawai sai ya ce mata dalla a ce mun in yi haƙuri ai yaron nan bai yi ɗinkin nan ba. Sai ta ce to shikenan. Ɗinki na da ni da na yaro na. Yaron shi kaɗai shi ma na ɗinka mai. Ni ma kala ɗaya na ɗinka. Na shiru, ta zo ta ce mun fa wannan fa bai yi ɗinkin nan ba. Na ce bai ba? Ta ce mai eh. Imagine gashi wallahi ɗinkin nan na ƙwallafa ma rai. Abun mamaki ban taɓa yin abu babu alternative ba. Amma wannan lokacin kai na ya kulle. Na dawo da daddaren nan ranar jajibiri. Cikin dare an kawo wuta ina kallon wuta amma saboda na gaji bacci ya riga ya wannan ɗina ne bacci na kasa yin guga. Ga kayan nan a wanke amma babu guga ko guda ɗaya. Na riga na sa a raina wannan kayan zan sa. Na yi shiru yadda ka san an mun duka. Sai na ce to shikenan babu komai. Haka Allah ya so. Kawai sai na ga ta buɗe akwati. Ita ta goge ma yaron ta wani kayan kawai daga an saka mai. Na zauna baƙin ciki kamar zan yi kuka. Ba damuwa na wai a ce saboda rashin ɗinkin ba. Damuwa na kawai wasa da hankali na da yi. Ya sa na zauna ƙofar gida gurin 10:30 na dare. Sauro suna ta cizo na yi haƙuri. Ya sa na ƙara komawa shagon na ƙara zuwa ya ƙara mun ƙarya. Kawai na ce mata to shikenan ku tashi ku je. Suka tashi suka tafi suka ƙyale ni a gida. Baƙin ciki kamar zan yi kuka na rasa yanda zan yi. Ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba. Ba sa nan ko sallan idi ban samu na je ba wallahi. Abun baƙin ciki. Na yi bacci. Na farka kawai daga gurin ƙarfe 11 da wani abu. Na yi shiru. Can ina cikin zaune kawai sai gashi an kawo wuta. Ƙil. Sai na tashi na goge kaya. Na samu na sa kaya na tafi masallaci. Masallacin Juma'a. Na samu na je na dawo. Na dawo sai muka haɗu da uncle ɗin nashi. Sai ya ce mun in yi haƙuri kaza. Sai na ce mai no babu komai. Kawai jiya sai da daddare misalin ƙarfe 10 na dare sai muka ji ana buga gate. Sai na ji uncle ɗin no ba ma shi bane ma wani ne da saboda gidan namu apartment uku ne. So na wancan ɗayan gefen sai ya je ya buɗe gidan. Kawai sai na ji an zo wajen mu ana bubbuga mana ƙofa. Gwan gwan gwan. Sai na ce waye ta window. Ku ce ai Adam ne ya turo mu. Sai na ce me ya faru? Wai ya kawo kaya ne muka kawo. Sai na ce ina? Wai na? Sai na ce kai anya kuwa ni ban bashi ɗinki ba fa. Kuma da gaskiya ban ba da ɗinki ba. Ni ban bayar da ɗinki ba. Nan ya ce mu kawo na ce a'a kai ba nan bane. Ku je ku mayar ku ce ba nan bane. Ni ban bashi ɗinki ba. Suka ce to suka koma. Aka zo kaya. Ni dai ban ba da ɗinki ba. Shi kuma ya ce na bayar. Ni kuma ban bayar ba. So teloli ku ji tsoron Allah. Ku daina afta. Bai da kyau. Mutum ya yarda da ku ya aminta da ku amma sai ku cuce shi. Wannan cuta ne guru. Ni dai gaskiya ban yafe ba. Kuma wallahi ba zan taɓa amsan kayan nan ba har abada insha Allah. Allah ya samu dace. Allah ya yafe muku da mu baki ɗaya amin. Amin summa amin.